wallahi kishi da zafi. Wallahi kishi da zafi. An zo an same ki, ke ma kin je kin sama, ana anticipating za a kawo, idan ba a miki a duniya ba na lahira, don na lahira mai daɗi ne, na duniya shine na jarabawan, na lahira ba na jarabawa ne, na lahira urul ayin ba, urul ayin na daɗi ne. In Allah ya taimake ki a lokacin kin yi biyayya wa Allah, kina shugaba ga su haɗaɗɗu, ke ma mai da ke haɗaɗɗiya, an samu aljanna, ana walwala. Na ce an tawar barin zuwa ziyara, muna zaga ko malama Amina ina zuwa, ana zagawa babu kishi babu kyashi a lokacin nan jarabawan take. Wallahi kishi da zafi. Ni in nace muku ba da an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kishi. Nana Hafsa tana zaune wata rana a jikin Nana Aisha ta kwanta jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Hafsa na gishigar kafan shi haka, sai aka riga kawo pepe soup dinta. Annabi da ya sha sai ya ce da daɗi, sai Nana Aisha ta ɗauka ta watsa mata a jiki. A gidan Annabi fa da Annabi sallallahu alaihi da aka kawo na Nana Aisha sai ya ce ki rama, ta ɗauka ita ma ta rama. Gidan Annabi ake magana sallallahu alaihi wasallam. Kishi ba ƙarya bane, amma ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah. Idan kika tuna cewa aljanna kike nema, ba da wasa ake samun sa ba, kika tuna ke kadai a daki zaki kwanta ki riga jin kunci, wani rana ba miki komai ba, wani rana kawai kuka ma ya zo miki, wani rana shedan ya dinga nuna miki ki tuna kaza ki kaza ki kaza, sai ki ji ba dadi. Niyyar kin nan da nake faɗa, ki tsarkake niyyar ki na alkhairi, shine garkuwar ki. Mama na Allah ya jiganta da rahama kullun tana gaya mu, ki sa cewa mutumin da kika masa alkhairi a rayuwa ba shi zai rama miki, Allah zai kawo nagartacce ya rama miki. Idan kika yi kyauta ki roki Allah ya sa ki manta da kyautar da kika yi da sadaka. Kar ki dinga gani da na bata zani na bata riga, ki dinga ce tana wani dagon kai dan na bata riga, wannan fada bata da komai, kin zubar, shedan ya kare ke, wallahi ya kare ke. Kina ke kin dauka cewa Allah ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Raban na Allah ne, kasan na Allah ne, naki ne. Idan Allah ya ga dama zai dauko wanda baki zata ba, shine shugaban kasar Najeriya. Ina ruwan Allah, kasanta Allah ce, ya dauke ki gaja baki isa ba, ya baki mijin da sai an nuna sa, ya ganki a ce ke ne mai wannan foundation, kina sadaka, kina wakafi, kina waye, Allah ya buɗa miki, don shine ar-razzaq. Ki tsaya inda Allah ya je ki. Yana shedan yake yi, muna ganewa, yana shigewa mutum da cikin jini, a sannu yake shiga. Da farko shedan yana da hanyoyi da baya barin dan adam, ba zai barki ba, ba zai banni ba. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan an daura aure mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Muna ganewa, ana nema ma ma'aurata alkhairi. Haka ne ko ba haka bane? An daura aure, ana son ke da aka daura miki aure ki yi alwala a gidan mahaifinki, zaki fita ki samu ki sallah raka'a 2, ki gode wa Allah da ya kawo miki ranan da ba kama ki kina zina ba, ba wadan kin fi karfi bane. Jarabawa ba inda ba ta zuwa, amma Allah ya fidda ke da mutuncin ki na al'auran ki, za a kai ki gidan aure. Ashe abun kuka ne kai wa Allah sujada ka gode. Ka gode wa irin tarbiyyar da Allah ya sa iyayenka suka maka. Ki sa musu albarka, ki roƙan musu Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Allah ubangiji ya ba su aljanna don rahamarsa. Sauran gannan ki da suka rage, Allah ya musu albarka, ya ba su ikon yi musu tarbiyya. Kawaye na da suke gari, makota na, ƴan mata wanda na sani da wanda ban sani ba, zaurawa, Allah ya fidda su lafiya. Ki roƙi Allah sujada, ya Allah gani na kama hanyar gidan aure, alkhairan da yake ciki Allah ka tabbatar mu da shi, sharrin da yake ciki Allah ka kawar mu da shi. Allah kada ka jarabce da abin da ba zan iya ba. Ya Allah na roƙe ka sa in zama mata da za alfari da ni. Ya Allah ka riƙo da hannuna, ya Allah kada ka bani kunya. Ya Allah na roƙe ki, gaya wa Allah sujada, a fitar da ki a kai ki. Idan mijinki yana da ilimin addini, kina zuwa dama, me zai yi? Farko tukuna zai nemo abin da za a baki mai daɗi ki ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, madara.